بسم الله والحمد لله أما بعد كما أننا رنسوا هذا دراري قوم نبركون ذو الحجة وليالي عشر ينا دقا قال الله تعالى أكم باينسا يد يسن يا موسكي بانت تلو كتن داء ودن دا أتكنسو أكي نننكا مسلادة سيسو يتري قجين يا أتكنسو دا أبين دا زيكار وقسن ترد سوزو أقو من جنسو ينا دقا تكلو كتن نما سبال الله كواني كي قوم نبركون وتن ذو الحجة وننكما سبو دا أبين دا الله تعالى إجي أتكنسو نفل الرسا ديد ديكي كرم باينسا سبو دا أتكنسو أكو ينن تاكوس دين تروية دينن أرفا درانر ليا kuma saboda girman sha'anin kwanakin nan Allah ta'ala ya rantsuwa da su a cikin fadin sa ina rantsuwa da alfijir da kuma darare guda goma kuma annabi alaihi salatu wassalam ya bada labari cewa su ne kwanakin duniya da suka fi falala a inda yake cewa mafi falalan kwanakin duniya su ne kwanaki goma yana nufin goma farkon zulhijja Abu Usman An-Nahdi Allah ya masa rahama ya kasance yana cewa sun kasance yana nufin magabatan kware suna ganin girman kwanaki goma guda uku wato goman karshen ramadana da goman farkon zulhijja da goman farkon watan muharram da wani abu zamu fiskanci waɗannan kwanakin guda goma an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yarda a gare su yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace babu wasu kwanaki wanda aikin kirki yafi soyuwa a cikin su a wurin Allah mabuwayi da daukaka fiye da waɗannan kwanakin yana nufin kwanaki goman nan sai aka ce ya rasulullah koda jihadi ne fi sabilillah yace koda jihadi fi sabilillah ne sai ga mutumin da ya fita da ransa da kuma dukiyar sa sai bai komo da komai ba shi kuma aiki na kwarai ya kunshi nau'ukan ibada iri-iri kamar azumi sallah hajji zikiri tabbara dan girmama Allah ta'ala da tilawar alqur'ani da ciyarwa a fiskokin ayyukan biyayya da wasunsu yana cikin abin da yake kara muhimmanci a cikin waɗannan kwanakin azumtar kwanakin duka in ban da ranar layya ranar goma saboda an ruwaito daga wata daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ita tace annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtar kwanaki tara zulhijja musamman kuma ranar arfa wanda azumtar sa yake kankare zunubin shekaru biyu yana daga cikin waɗannan ayyukan ambaton Allah da yin kabbarori Allah ta'ala yace kuma su ambaci sunan Allah a cikin kwanaki sanannu akan abin da ya azurta su na dabbobin ni'ima waɗannan kwanakin sune kwanaki goma kuma yana daga cikin ayyukan aikin haji kuma shine mafificin abin da ake aikatawa a waɗannan kwanakin guda goma kuma hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace haji kubutacce ba shi da wani sakamako face aljanna kuma yana daga cikin ayyukan yillayya kuma duk wanda ya so ya yillayya to sai ya kame daga aski gashin sa da yanki kumbar sa tun daga shigan watan zulhijja har zuwa lokacin da zai yanka abin yankansa wallahu ta'ala a'lam.